Tofa wata sabuwa yanzu rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu gagarumar nasara inda ta kama wani tsoho mai garkuwa da mutane. Shi dai wannan tsoho asirin shi ya tuni ne bayan ya kira 'yan bindiga sun sace wasu matan aure guda 5 domin dai a ba su kuɗin fansa. To an riga an sace su kafin a kai ga an ba su kuɗin fansa, shi kuma asirin shi tonu inda jami'an tsaro suka samu nasarar cafke shi. To kaga yanzu ba cinya ba kafar baya, shi ya riga ya sa an sace iyalan wasu, shi kuma yanzu ya shiga hannun jami'an tsaro. To amma muna tarin kila 'yan sanda su hikima su amfani da wannan dama da Allah ya ba su, lalle su sa wannan tsoho ya kira waɗannan 'yan bindiga domin cewa lalle an samu wasu mutane wanda yake so a sace. To kaga idan suka zo waɗannan 'yan bindiga domin su kama waɗannan mutane wanda wannan tsoho zai kira su cewar da sunan an samu, to su kuma 'yan sanda sai su amfani da wannan dama su nemo sojoji da 'yan banga da wasu 'yan sanda 'yan uwansu su kungiya, yanda da wannan 'yan fasin daji sun zo sai a zagaye su, wanda dole a yi barin wuta a samu a kashe wasu kuma a kama su da ransu domin a tirsasa su je su nuna inda suka kai waɗannan mutane suka ɓoye. Idan har sun nuna wannan guri, kaga daga nan sai a je a karɓo waɗannan mutane a mai da su wajen iyalansu, shi kuma daga nan a wuce da shi kotu ta tabbatar da cewar lalle ya aikata wannan laifi. Daga nan kuma sai a yanke mushi hukuncin da ya dace da shi. Amma wannan tsoho gaskiya ya bada mutane, ya cuci kanshi sannan kuma ya cuci 'ya'yansa, ya cuci al'umman yankin wannan guri, domin wannan tsohon yanzu ko garin ku ɗaya ba za ka taɓa so a ce lalle kun haɗa gari ɗaya da shi ba, kuma ba za ka taɓa so kai aji a yi wannan maganar a gabanka ba, domin ka tabbatar me ba abin alheri wannan tsohon ya aikata ba, kuma shi kanshi ya tabbatar ba abin alheri ya aikata ba. Kuma da a ce shi kanshi wannan tsohon arziki da tun yana yaro, to lalle fa yanzu da ya tsufa ba za a same shi yana harkar wannan garkuwa da mutane ba, ko kuma yana harkar wannan informa kwata-kwata, abinda ba zai taɓa yiwuwa bane ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zan kowa na tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku share din bidiyon nan ku like, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan hukuma ta Community Watch da ke Dutsen ma Local Government a ƙarƙashin jagorancin Aliyu Usman da tare da mataimakinsa 2IC Sala Sabaru sun yi nasara ɗauko wani dattijo wanda yake tare da 'yan daji, wanda kuma shi ya yi ummul aba'isin ba da wasu mata da aka ɗauka tarare. Amma ga shi dai yanzu ga hannun hukumar siwar da ke Dutsen ma Local Government, za ku ji bayani daga bakin shi. Baba, ya sunanka? Malam Ɗanlami. Wani gari? Tarare. To baba, wace ƙaramar hukumar Tarare? Ƙaramar hukumar Dutsen ma. To baba, wannan bayani kai niyyar za ka haɗi ko mu muka tilasta ka yi imamu da ciya? Kai niyyar haɗi tsakaninka ga Allah ko? Ba wanda ya tilasta ka. To baba, me yake faruwa da kai? Abin da ke faruwa, na kira Alhaji Kuda ya turo 'ya'yan shi sun zo sun ɗauki matar ya da guda biyu, sun ɗauki matar lema guda, sai kama shi guda, sai matar injiniya guda. Wani injiniya ne? Garayen. Mata nawa kenan aka ɗauka? 5. Mata 5. To wa ya kira su wannan 'yan daji suka zo suka ɗauki wannan matan? Alhaji Kuda ya kira su, ni na kira Alhaji Kuda. Kai ka kira Alhaji Kuda? Shi ko shi kira su. Shi kuma ya kira su. To waye masa kwatance da gidajensu? Ai dama da ni da Alhaji Kuɗin ba ni da gidajen ba. To duk kun san gidajen? To yanzu nawa aka yi bayani za a bada kuɗin fansar su? To wanda ni dai ba a kai ga bayani da ni ba. Ba a kai ga bayani da kai ba. Ya fita wani ba. To matan sun dawo da aka ɗauka ko ba su dawo ba? Su dawo ba, ni dai ga shekarun da aka ɗauki da dawo ba. Ba su dawo ba? Suna ta hanyar zorin su? Ya kace sunanka? Malam Ɗanlami. Malam Ɗanlami. Wani gari? Tarare. Tarare. To